Abdullahi, wannan bidiyon naka ne, kuma ina so bidiyon nan ku tura min ya je duk lungu da sako na cikin ƙasar nan. Abdullahi, ni dai na fara kaɗa ƙuri'a tun daga 1999 zuwa date, shine daidai lokacin da na san ina da wayo kenan. 1999 Obasanjo ya yi shugaban ƙasa a ƙasar nan, ya yi tenuwa, ya yi shekara 8, ya ajiye 2007. Yar'adua ya karba. Duk wani shugaba a ƙasar nan idan ya ajiye wani ya hau sai an ce gwara na bayan. Haka lokacin Yar'adua ake korafi cewa gwanda Obasanjo. Haka Yar'adua ya rasu, Goodluck ya karba. A lokacin Goodluck Jonathan ake cewa gwanda Yar'adua. Haka Goodluck ya ajiye, Buhari ya karba. A lokacin Buhari wallahi cewa ake gwanda Goodluck Jonathan saboda wahalhalun da ake sha. Yanzu kuma Tinubu ne akan mulki. Shin 'yan arewa ba za mu daina san kanmu ba? Shin mu 'yan arewa ba za mu rika faɗin gaskiya ba? Wallahi a koda yaushe kusan mu muke jefa kanmu a cikin wahalhalu. Na rantse da Allah ina da azumi a bakina. Wallahi tallahi wahalar da aka sha ko ake sha a lokacin Buhari, a shekarun baya lokacin da Buhari ya shekara 8, wallahi wahalhalun da aka sha daga kan yunwa, rashin tsaro, billahi allazi la ilaha illa huwa ya fi na yanzu. Amma saboda shi Tinubu ba dan arewa bane, Tinubu dan kudu ne, shi yasa muka fito muka yi ca, ba ma kaunarsa. Buhari kuma da yake Buhari namu ne, shi yasa duk abubuwan da ya faru a lokacin Buhari ba za mu iya fitowa mu faɗe shi ba. A Najeriya Buhari ne kadai shugaban da har account number ya sa aka haramar kuɗi. Na rantse da Allah ba dan Buhari ya zama shugaban ƙasa ba, wallahi tallahi wasu cewa za su yi Buhari Allah ne ma ya turo shi. Akan Buhari an kashe mutane, akan murna, saboda tsabagen murna Buhari ya zama shugaban ƙasa, mutane nawa suka mutu. Amma da Buhari ya zo ya hau, me ya faru? Shin tsaro da muke tunani an kawar? Tunanin da muke yi na cewa Buhari zai kama barayi 'yan gwamnati, barayi azzaliman ƙasar nan, duk zai biya kakkama su, Buharin ya yi? Kai daga ƙarshe Buhari gaba ya zo ya fara yi da talakawan arewa, cewa ya muci ma zaune ne, ba mu da sana'a, sai maganganu, sai kaza. Da ya zo ƙarshe, da ya rasa wace irin mugunta zai mana, haka kawai ya zo ya kawo rashin naira dinnan, cashless dinnan, aka ta shan wahala, talakawa yunwa. Na rantse da Allah mutanen da yunwa ta kashe a lokacin Buhari, wallahi tallahi sun fi na yanzu. Wahalar da ake sha a lokacin Buhari yanzu ba a shan shi. Amma kuma menene? Buhari dan ina ne? Buhari dan arewa ne, Buhari dan Katsina ne. Katsina tana ɗaya daga jihar da take shan wahala. Buhari dan Daura ne. Amma kuma yau shugaban ƙasa dan kudu ne, dan Lagos ne. Mun zo mun tattaro kiyayya a madadin mu encouraging ɗinsa. Na rantse da Allah wannan tsohon yana ƙoƙari. Wallahi duba da mulkin da aka yi a baya, wallahi Tinubu yana ƙoƙari. Amma duk wannan ba a duba ba, tunda a Najeriya kowa ya sani Hausa, Yoruba, Igbo ba su ne wazobiya ba. Duk lokacin da Yarbawa suke mulki to suna ƙoƙarin ya za su fifita nasu. Haka Hausawa ya za su fifita nasu. Da Bahaushen ya hau ya kawar da matsalolin arewa? Bai kawar ba. Yau bai rabe ne akan mulki, kun fito kuna zage-zage, kuna rashin kunya. Na rantse da Allah, Abdullahi, ban taɓa respectin ɗinka ba sai da naga wannan bidiyon. Allah ya saka ma da alkhairi Abdullahi. Haba da Allah, mu ga inda ya kamata mu karkata, mu encouraging din mutumin nan, yana kawo project ga sunan kala-kala. Idan maganar abinci ake yi, wallahi tallahi yanzu an samu saukin abinci. Mai ya dan sauka kaɗan, abubuwa gashi nan ana samun sauki a hankali a teruwarsa ta farko. Ba za mu yi encouraging ɗinsa ba.
okay bari na muku ta mahaukata, shin ba kwa son Tinubu ya zarce? Dan Allah dan Annabi mai kallo na, wa kake so ya zama shugaban kasa? Kawai waye kake so ya zama shugaban kasa? Tinubun ya sauka shi ya hau, wanda kake tunanin zai yi abinda shugabannin bayan basu yi ba. Wallahi dukkan warja ce, wallahi na rantse da Allah dukkan warja ce. Tunda har Buhari ya hau bai tsina na komai ba. Buharin dai yanzu ne kuke tunanin wai za ku cire Tinubu ku daura wani? Ni waye ne ma? Ni na so ma na sani waye contestant din da za ku daura mai nagarta. Ni ba zan kira suna ba, amma kaf din su da suke neman kujerar shugaban kasar nan, wallahi tallahi sai kun koka, sai kun ce gwanta ma Tinubun da su wallahi. So da Allah duk abin da zamu yi jama'a mu daina duba personally. Idan kun tsani Tinubu personal din kun tsane shi, to wannan wani abu ne daban. Amma idan maganar kokari ne, na rantse da Allah Tinubu yana kokari.